Dogon Sani autan Kudawa. The referee just kick off. Dogon Sani autan Kudawa. Dogon Sani autan Kudawa. Dogon Sani just make a nice move. Autan Kudawa and Dogon Sani final round with 0 point. Dogon Sani autan Kudawa. Dogon Sani wins this game while autan Kudawa lose. Dambici Bagon Zayanu Dambici Bagon Zayanu shine gajere da gehen gurmada shi kuma Dambici shine dogo bangaren Jamus ko ba ne da Bagon Zayanu Dambici Thank you.
Bagon Zayano dan bici. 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 Shi ne an da jirgin ne mai yawan da aka daura ma daga bangaren girmada da jere ne aka dan fari shi kuma dan bishi daga bangaren jamus to ga shi ma an same shi ne a da wannan kallo mai bulu da bangaren Allah ba da musa daga shi da kada kun minti biyu a je gaba da ba ban da ya ne dan bishi ba ban da ya ne dan bishi ba ban da ya ne sai ya ne Bagon Zayano dan bici. ana ciwa mai gida musu tsari sara sakan talatin babban zayano yana kai doka da kusa na dokewa shi kuma yake masa a adila saura minti 20 ya kawo 20 saura saka 20 Bagon Zayano dan bici. an riga don da ya riga ya tafi gashi nan da ya riga an suma saura sakan 10 saura sakan 5 wani muka halin wallahi ne saboda wahala ne da ne dan da tashi da su ne gashi nan da ya riga ya suma saura sani da duka wani da ya riga ya yi a sharuwa a dawo ba a kan a sharuwa a dawo